labule wannan azurfa haka duk sai kai kudin ne ai nace gaya maka kace da azurfa zaka kudi wasa farin girki ai Allah kai dai ka to moleniya ai nace gaya maka yanda nake addu'o'i a cikin wannan azumi to ka to kam na dauki fullo na da mafina ma na kai cikin masallaci Allah insha Allah Allah ka rage shi in Allah ya da a wannan azumin kaga nayi hudu to na ga ina ya fara hawa na cikin masu duniya Allah a'a to duba mu gane ai bur nake nan kai ba ka ba Allah la billah ka gane Allah Allah gani a kai dallatin kai zabarin gani to kai mun kwangi kan gani a ba labule kai na ko kai na gani ya alquran labule kai ne na karshe ka ga wani mutum da fa haka muke da shi ma na karshen ko kuma a shi wannan da farkon wanda yake lamba ɗayan nan na karshen tuwan pon ko mai yake tuwa ne wallahi ka gani zai kai ne na karshe to idan Allah ya sa ka ga azumin na hudu na shiga lisko don Allah ya da idan na gama tahajjudi ne asham ne sadaka ne dawafi don Allah da zan fushi ma sai fa nasir bilget yes gidan kuna nan da hinayin Allah da hinayi sai kai kudi insha Allah yau ai sai kashe ku wannan ai ta musamman ce ai daga sakaci insha Allah na gode sai kai kudi labule insha Allah na maka lafiya ka san ko kuka gaji zama mu kullu ta fiki har daga ino nan ta kare kama wata muke ina mu ai daga wannan ta kare ɗaya muke koma wata ayi sai kai kudi sai kai kudi labule hala